Kamar da za ku gani, wannan stadium ne mukalin FIFA. FIFA ta gina shi, ƙaramin stadium kenan, wanda shi ma duka yana cikin sabon garin Goru. Jihar Kebbi, Jihar Kebbi, Jihar Kebbi, land of equity, gari mai tarin nasaba, ilimi da aminci mai yawa. Amma kamar da za ku gani, wurin yana under construction, har yanzu ba da kammala ba. Suna daga cikin wuraren da an kai hasashe ana tunanin nan zuwa ɗan lokaci gaba kaɗan wannan garin zai samu ci gaba ƙwarai wuce tunanin mai tunani. Waɗannan ababen more rayuwa da ake kawowa a garin Birnin Kebbi suna daga cikin abubuwan da kai nuna ci gaba a wannan garin. Za a samu ci gaba matuƙa. Yamma da wannan wurin da muke ciki idan aka tsallaka titi akwai industries da yawa waɗanda su ma daga cikin ababe na waɗanda ke iya kawo ci gaba a garin Birnin Kebbi. Garin daɗi ‘yan Kebbi kuna son bago, garin daɗi ‘yan Kebbi kuna son bago, garin daɗi ‘yan Kebbi suna son bago. Idan na zo Kebbi ba ni son komawa gida. garin daɗi ‘yan Kebbi suna son bako, idan mun zo Kebbi ba mu son komawa gida. Da Allah sarkin da shi yake badawa ya bayar. Duka je wannan wurin zama ne inda ake zaunawa a yi kallo. Kamar za ku gani, wannan wurin an ƙayata shi ne da abubuwan zama masu kyau. Idan kuka zo za ku sha kallo a duk lokacin da wannan wurin aka kammala shi, aka gama komi, aka fara kwallo, za ku sha mamaki. Akwai ci gaba ƙwarai da gaske, za a samu ci gaba. Sai dai da mi kullum muna ƙara wayar da kan mutane da cewa a yi ƙoƙari a gano ainihin martabar wuri, saboda a san irin kasuwancin da mutum zai iya yi irin wuraren ga, ko kuma wurare makwabta da wuraren ga. Har kullum ni ne naku Kasim Biki. Wassalam. Garin daɗi ‘yan Kebbi kuna son bago, garin daɗi ‘yan Kebbi kuna son bago.